Akwai mutanen da suke min magana akan farar zeba. Kuma suke tunanin da farar zeba da jar zeba wacce ce tafi tsada. To magana ta gaskiya aikinsu da ɗan bambanci, haka zalika da ɗan bambancin kuɗi ma. Jar zeba ta fi farar zeba tsada. Kuma kamar yadda ita kanta jar zeba mun sha kawo ta a cikin wannan shafi na mai tarin albarka. Wato amma kuma akwai abin da farar zeba za ta yi amma jar ba za ta yi ba. Kuma abin da jar zeba za ta yi farar ba za ta yi ba, shiyasa kala biyu ce. Duk wanda aikinka ya yi daidai da farar zeba to farar zeba za ka sa. Wanda aikinka ya yi daidai da jar zeba to jar zeba za ka sa. Insha Allahu Rabbi kuma muna fansar da ita ko gram nawa mutum yake buƙata. Kuma duk inda kake a faɗin duniya za ka iya ɗaukar lambar mu kai mana magana ta WhatsApp da izinin Allah nan take saƙo zai zo gare ka nan take a cikin sauƙi. Muna kowa da kowa fatan alheri musamman mutanen mu na ƙasar Nijar, Libya, kamar Chad, wani ƙasar South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia da sauran ƙasashe da sauran al'ummar mu na faɗin duniya waɗanda suke bibiyar wannan shafi na mai tarin albarka. To ɗan gatan Malam TV mutum ne muku fatan alheri kamar yadda kuke mana fatan alheri babu dare babu rana. Muna ganin saƙonninku, muna ganin message ɗinku ta WhatsApp insha Allah Rabbi na fatan alheri. To muna muku fatan alheri kuma insha Allah Rabbi ka wanda suke buƙatan ayyuka kowane kala ne, tasarifi, firraƙu, jifa, makar, kambun baka, ƙetara, tsallaka, rashin kasuwanci, farin jini, muhibba, duk wani al'amari wanda ya danganci a ɗan adam. To insha Allah Rabbi zai ɗauka lambar mu ne mana magana ta WhatsApp domin gabatar da aiki a kowane lokaci a ko ina mutum yake a faɗin duniya nan take cikin sauƙi. Tasarifi daga kan miliyan 10 zuwa biliyan zuwa sama da abin da mutum yake adadi to ya ɗauka lambar mu mana magana ta WhatsApp